shi ma yana ta faɗa. Yusuf sarkin gobir ya faɗa. Yusha'u na ta'ala yana ta faɗa. Abubakar Umar Wala yana ta faɗa. Shi ma kada zuru ya faɗa. Masaudu Shehu shi ma ya faɗa. Bali Yudli dan kabo mashi ma. Allah ya ƙara nisan kwana. Honorable Commissioner for Local Government and Chief Affairs. Mai saurare ka saurara a gaban wakar akwai bayani mai girma. Bello Risco